Isar Annabi Nuhu kashi na biyu. Idan mai karatu bai manta ba, kashi na farko mun tsaya ne a inda Annabi Nuhu ya roƙi Allah da ya halakar da mutanensa baki ɗaya. Da cewa a halakar da su baki ɗaya. Yana mai cewa kamar haka: Ya Ubangiji, kada ka bar wani kafiri daga cikinsu a bayan ƙasa, domin idan ka bar su za su dinga ɓatar da bayanka, kuma babu abin da za su dinga haifa sai fajirai da kafirai. Bayan da ya ƙare wannan addu'a, sai kuma yake roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gafarta masa shi da iyayensa da iyalansa da muminai maza da mata. Shi ne faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma kamar haka: Ya Ubangiji na, ka yi mini gafara ni da mahaifana biyu da wanda ya shiga gidana yana mai imani, da muminai maza da kuma muminai mata. Kada ka ƙara wa azzalumai komai sai halaka. Bayan da Annabi Nuhu alaihi salam ya ƙare wannan addu'a, sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya amshi roƙonsa, sai ya umarce shi yana mai yi masa wahayi da ya ƙera jirgin ruwa. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, Ya Ubangiji, menene jirgin ruwa? Sai ya ce masa, wani ɗan gida ne da ake ƙera shi da katako, sannan a ɗora shi saman ruwa yana tafiya, domin ya guje wa ma'abuta saɓo. Sai ya ce, Ya Ubangiji, a ina ruwan yake? Sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya Nuhu, ni mai aikata dukkanin abin da na so ne. Sai Annabi Nuhu ya ce, Ya Ubangiji, a ina katakon yake? Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce masa, ka shuka bishiya, sannan bayan ta girma sai ka sare ta. Bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya shuka bishiya bayan da ta yi shekara 40, sannan ya sare ta. An ce tsakanin shekararsa da wannan fitowar bishiya sai da ya kai shekara 40, sannan kuma an ce tun daga lokacin babu a cikin matansa babu wacce ta sake haihuwa. Bayan ya sare wannan bishiya sai ya ce, Ya Ubangiji, yaya zan yi wannan gida? Sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, ka sanya ta iri uku. Kanta ka sanya shi kamar kan zakara, gefenta kuma ka sanya shi kamar gefen tsuntsu, ƙarshenta kuma ka sanya shi kamar jelar zakara. Sannan ka sanya ƙofofinta a gefe. Sannan ka sanya tsawonta zira'i 80, faɗinta kuma zira'i 50, sannan tsawonta sama shi ma zira'i 30. An ce sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam domin ya sanar da shi yadda zai ƙera wannan jirgi na ruwa. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya fara aikin yanka bishiya, yana sassaƙa ta da ƙarfi. To a wannan aikin da Annabi Nuhu yake yi, sai ta sa idan mutanensa sun zo wucewa ta inda yake, sai su dinga yi masa izgili suna cewa, Ya Nuhu, yanzu kuma an bar ƙiran da ake yi mana, an gabaci an koma aikin kafinta? Haka idan suka haɗu sai su dinga cewa, shin ba ku ga wancan mahaukacin ba, wa iyazu billahi, ya koma aikin ƙera gida a cikin ruwa? Sai su bushe da dariya. Shi ne faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani kamar haka: yana aikata jirgi, duk waɗanda suka zo wucewa ta gurinsa daga cikinsu mutanensa sai su yi masa izgili. Da zarar sun yi masa wannan izgili, sai shi ma ya ce musu, idan kun yi mana izgili, mu ma za mu yi muku, da mu da ku ma ga wa Ubangiji zai azabtar da su. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Nuhu wahayi da ya gaggauta ƙera wannan jirgi. Ya ce, domin in tsananta azaba ta akan waɗanda suka saɓa mini. Da Annabi Nuhu alaihi salam ya ji haka, sai ya hayi waɗanda za su taya shi, ya kirawo ‘ya'yansa guda 3, Samu da Hamu da Yafisu, domin su taya shi wannan aiki. Nan da nan kuwa sai ga shi sun gama haɗa wannan jirgi.
Bayan sun gama jirgi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi da cewa duk ya tattara abubuwa namiji da mace na daga dangin dabbobi duka ya hau da su wannan jirgi. An ce kafin ya hau da waɗansu dabbobin kamar su zaki da kura da sauran mugayen abubuwa masu cutarwa, sai da ya tambayi Ubangiji subhanahu wa ta'ala shin ko yaya zai yi har ya cakuɗa su da sauran irin waɗannan da ba sa cutarwa. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce masa, da can waye ya jefa musu ƙiyayya a tsakaninsu har ake tsoronsu? Sai annabi Nuhu ya ce, kai ne ya Ubangiji. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, to ni ne zan sasanta tsakaninsu ta yadda ɗayansu ba zai cuci ɗaya ba. To da annabi Nuhu alayhi salam ya ji haka sai ya shigar da su cikin jirgin nashi. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan masu cutarwar zazzaɓi, sai suka zamanto sun shagala da neman lafiyarsu. Sannan an ce duk sai da ya shigar da su, sai daga ƙarshe jaki ya zo zai shiga, sai shaiɗan la'ananne ya maƙale a bayansa. Sai annabi Nuhu ya ga ya dakata ya kasa shiga, sai ya ce masa, shiga daga ciki mana. Sai ya kasa shiga har sai da